na faɗi an sai shigo ya samu wani ya zauna don Allah ya ja da kuma ba abin da ya fara mai ya zai Allah ya zama fara duk wanda ya shigo ya samu wani ya zauna. Ko a ido san ba ta buya. Soyayyar gaskiya ko a ido ba ta buya. Asin da sun ai tafiyar ɗaya ce hayya. Ƙara lafiya. Allah kashe makiyanka, Allah kashe makiyanka bai gina. Ƙara lafiya. Ko a ido san ba ta buya. Soyayyar gaskiya ko a ido ba ta buya. Asin da sun ai tafiyar ɗaya ce hayya. Kalmar so in an furta ma ko da mai ɗinka ne da daɗi. Sarauta ko mulki soyi ba a siya da kuɗi. Tsawon tafiyar da na cikinsa na gane garin so da faɗi. Ki kaɗai nake gani a idona na samu nutsuwar ruhi. Sanki ya shige ni har ya min barna amma a yanzu na goyi. Soyayya soyayya zama da zuciya.
waka an ba shi mota, wani an ba shi gida, wani an ba shi mashin. Ciyaman Dauda ka hutu rarara da shi da gwamnan gobe da yardar Allah suka ce to ba wanda za a fara biyan kyauta sai wanda ya yi yabo ga shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Su aka fara biyan kyautar motoci jiya, aka ba su mashina, aka ba su inji, aka ba da fridge duk sakamakon sun yi yabo ga shugaban halitta. So muna godiya ciyaman duk abin da aka kai ne sila kuma kai ne jagora. Allah hada ka da gwamnan gobe kuma za a yi ta yi da yardar Allah tare da gaba daya wanda suke cikin wannan tafiya ta gwamnan gobe, wanda Allah ya da za mu introduce din manyan baki tun daga manya zuwa kanana, duk za ku ji sunayen su har zuwa kan high table, wanda su ne karko wannan tafiya ta gwamnan gobe da yardar Allah suna wannan gurin. Sannan kuma kamar yadda aka shirya yan media tun da bangaren gwamnan gobe da yardar Allah ba a saka cika gurin nan a ware mutum hudu wanda su za su tsaya, ba hana ka dauka. yana dukan rai tun da ka zama to ciko na numfashi. Gala ya musu babban tafi, kafa mai keke tare da Salim Sasai. Kuma artists suna da yawa, zan ganga.
biyu da Allah ya masa babban tafi ya yi wa waga da yi wa ciyaman Mustapha gashi nan ya ce sai dar Allah malam Sha'aban Sharaɗa ya shirya wannan ba da kyauta wanda ba yau aka fara ba jiya ba jiya a yi shekarun jiya a yi kuma yau ma ana yi gobe ma za a yi da yardar Allah tare da babban Mr. President jagora a dukkan harkar tafiya a koda yaushe irin wannan inda aka nasara a taimaki al'umma matasa za ga shi ne a kan gaba siya man dauda ka hutu rana to malam alibun zafin ya shirya bismillah tare da Alhaji Lisko bismillah mu ne muku fatan alheri. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم ‘yan uwana maza da mata waɗanda kuka zo wannan gasa waɗannan ɓangaren tiktok ana bin ainihin followers da likers waɗanda suka yi wanda ya zo da uku hannabi yana da mutum 850 annabi yana da mutum 300 985 bi masa babban tafi annabi ibro dan takarar majalisa Allah Shams ke so ka taso dan takarar majalisa ne ba ka fi kadiro za mu ta alo sama shi ne ba da wannan kyauta ga annabi ibro Allah ya wada kashi da mota a ƙarƙashin tafiyar gwamnan gobe da yardar Allah tare da jami'ar waka ciyaman dauda ka hutu rarara ga shi na kuna gani ana bada kyautar mota ta musamman to annabi ibro Allah saka da alheri ga shi kuma an ba shi naira 50,000 tukwici na kudin mai daga ga wasu rama ya zo ga shi na hada kudin mai daga da hukuni annabi ibro to Allah saka da alheri wannan gobe muna godiya ta ya kwari ga ɗari don kwari yaran nan a gamba kuga a wasu yi ma dauna ga amalan nan zai wanda ba sai mun kawa tasuwa kullum mota wanda shine yanzu da biyu kai wa annabi salati gaskiya ne da ƙarin kusan na gogen da ake ba su yi wa annabi salati a wannan kirashi ne daga jihu ka ba shi abin da ya ka ba shi abin da ya ba saura kasa ya yi wa annabi yawa ya kai wa annabi salati yawa a ana ba su 50 a shi ke nan to ya ka zauna a bane ya ka zauna an baka kuma abu ne ya kawo mota fari da shi a Kano ta dama tambayi ba yana mai jama'a sun daɗe suna sauraron ka a gidajen rediyo a jarida a duka wata media da ake yi yau ga shi na bismillah baba komai baba komai baba komai shugaban da deputy shugaban zai ta aiki da wata kuna gani Muhammad babba domin ba kuma riga shi yana da kuna gani yana murna har da kukan su saboda masa fatan alheri
alhamdulillah akwai